Allah ubangiji yayi gargadi akan wannan, shine manzon Allah ya jefa shi ya sanya shi a cikin manya-manyan zunubai guda 7 masu halakarwa. Yace shine mutum kayi wa wani kage bai ji ba bai gani ba. wallazina yu'zuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu, waɗannan da suke cutar da mu'minai su ɗauko wani abu ba tare da sun yi ba. Ga yanda magana take, amma mai yuharrifuna alkalima an mawadhihi, a canja maganar. Ga yanda kake nufi sai a sa wani abu, to wannan ya koma babban laifi. Allah ce to wanda suke wannan bighairi maktasabu, wannan mu'minai ba su yi wani abu ba amma aka yi musu kage, faqad hitamalu buhtanan wa isman mubinan. Allah ya ce sun ɗauki laifi da kirkire mabayyani. Wannan yana daga cikin laifuffuka masu girma. Kuma wai kawai aikin banza, kawai mutum akan wani abu na duniya, akan wani hamayya, akan wani ɗan abu, akan bakin ciki, akan hasada, sai yayi wannan. Shi yasa zaka samu rayuwar babu albarka. Wallahi duk wanda yake wannan zaka samu rayuwarsa babu albarka. Zaka same shi a furgice, zaka same shi a tsorace, saboda dama bakin ciki yake wa wani, hasada yake wani, kyashi yake wani. Shi sa gaba ɗaya ba shi da kwanciyar hankali, kuma ga babban laifin da yake, kuma wannan wanin da yake wa wannan kuma zaka samu cewa shi ci gaba yake. Wannan abu ba zai kara masa komai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun jina na Aisha an mata kage tsarkakka, sai da Qur'ani ya saukar da ayoyi 10 ya wanke. Annabi Musa an masa kage, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajihan. Ƙaru ne yaje ba wata karo kuɗi, yace da je ta waka ai masa kage a ce kawai yayi zina da ita, wai yazu billah. Dan an yi wannan da sauransu. To wasu dama manufarsu su ɓata mutane, manufarsu ya za a yi wani a ɓata shi, a lalata shi, a ɓata masa suna. Amma dai ƙarshen wa'annan mutanen suna mummunan ƙarshe, ba sa cin nasara a rayuwa, da baƙin ciki suke mutuwa, da talauci suke mutuwa, da ɓacin rai suke mutuwa, wanda wannan ya kamata su tuba su daina. Wannan shine abin da zan ce ana. Na'am.